Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano ta ce ta kama mutane 1,345 da ake zargi, sannan ta kuma kama wasu haramtattun ƙwayoyi masu nauyin kilogiram miliyan 8,430,239 a shekarar 2024 da ta gabata. Kwamandan hukumar ta jihar Abubakar Idris Ahmad ne ya bayyana haka a ranar Alhamis 2 ga watan Janairun shekarar 2025 yayin wata hira da kamfanin dillacin labarai ta Najeriya wato NAN a jihar Kano, inda ya ce waɗanda ake zargin sun hada da maza 1,301 da kuma mata 44. Idris Ahmad ya ce haramtattun abubuwan da aka kama sun hada da hodar Iblis, codeine da kwayan tramadol sama da miliyan 5, inda ya ce rundunar ta kuma kama wasu mutane 128 da laifuffuka daban-daban da suka shafi muggan kwayoyi. Ya ce sun yi nasarar tarwatsa matattarar 'yan shaye-shaye sama da 20 a wasu fitattun wurare a faɗin jihar kamar filin Idi da ɗan Agundi da Sani Abacha Youth Center da filin wasa na Sani Abacha. A cewar sa, hukumar ta gudanar da gwaje-gwajen sai hancin miyagun kwayoyi guda 1,114 ga masu neman takarar zaben kansiloli domin samar da ingantaccen shugabanci na gari. Sannan ya ce sun yi wa masu shaye-shayen miyagun kwayoyi 101 bita da kuma wayar da kai ta hanyar shirin gyaran da hukumar ta yi, wanda zai taimaka musu wajen sake shigar da su cikin al'umma. Idris Ahmad ya kuma yaba wa shugaban hukumar ta NDLEA Brigadier General Muhammad Buba Marwa saboda goyon baya da ƙwarin gwiwa da yake basu wajen ganin hukumar ta ci gaba da samun nasarori. A ƙarshe, kwamandan ya tabbatar da cewa hukumar za ta ci gaba da ƙoƙarinta tare da yin amfani da ayyukan leƙen asiri da haɗin gwiwar al'umma don tarwatsa hanyoyin sadarwar muggan ƙwayoyi da inganta zaman lafiya a faɗin jihar.